idan kana so ka gane nisan da kai da gari saura da ka yanayi na soyayya farin ciki wata rana aka koka farin ciki ke sakawa da ka haye bishiyar so ba shakka in yadda na bar me ke kaina yadda ka san mai noma da shuka na hawan doki na soyayya yana gudu ban ma san ina ya dosa ba na miƙa kaina gare ki bana tunanin wata rana za mu saba ban taɓa ji a zuciya ba wata rana za ki zo da yaudara ba kin bar ni tamkar makahon da zai nisa bai san gari ba idan mutum na ƙaunar ka yaudara ba ta da dadiya soyayya kowa da ƙalubalensa ta ɓangaren ki ne na samu ta waya haɗuwar mu inda tuna bakin ciki zuciya ta yabu waya fari na fuska gare ta ciki baki ne ta mukarya balbela malam bahaushe yakan ce damuna ce uwagun albarka haka ne ma da samu yau ga kai ne gobe dan uwanka na kasa samun amsa ta wai me yasa kika yi min haka in za ka sha bakar azaba da zarar wasu wasiya aure ka to babu komai na gode ni na ji daɗi kin nunan halinki farin ciki ki tikewa a yanzu tun da kin saka na araki komai ya nisan zamani na san ba za na gogo ba a rayuwarki duk da nisan da muka yi na imani sakona zai ishe ki yau na zamo kamar wani jariri ba a san matsalatawa na yi nitso cikin kogin sanki duk da ba da sani nawa yau ne na gane cewa soyayya ba ta yi mun halarci ba wanda na so cikin kauna da kula wata san darajatawa wanda ya sa tsakani na wadda ke barki damke amanawa suka su magabata sun yi maganganu akan mu ba wai ba yadda abin yake da damu na barki nuna a farko ba in yi kokarin sani a rami yadda ba za na taso ba hasken farin wata in kin duba baya dishe hasken rana dan hausa ne cikin saukin zance zai yi magugar zana na tabbatar da cewa aiki na ba zai barke ba hange na koda a ce na yafe ubangiji ba ya kyala mai yin zalunci